ya Allah ka ɗaga cibiyar Shifa'un Islamic Medical Center kamar yadda suke taimakon al'umma ta kowane fanni na lafiyarsu. Sirrin mai cibiyar Shifa'un Islamic Medical Center ya karanci fannin likitanci na ɓangaren zamani da kuma na ɓangaren gargajiya, ya kuma san duk wasu tasawira da zai bi domin samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da Allah muka dogara. Burinmu lafiyarku. Samun lafiyarku shine kwanciyar hankalinmu. Ina mata masu fama da matsalar fibroid wanda take hana su aihuwa domin ganin 'ya'yansu. Muna da ingantattun magunansu insha Allah wanda magani ne sahihi in kin sha da ikon Allah za ki ga nasarar abin da muke so. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ita ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi, na sha na gayyato 'yan uwana da abokan arziki. Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Cibiyar Shifa'un Medicine Center tana da kayayyakin gwaje-gwaje wanda idan ka zo za a duba ka kuma za ta gano cututtukan da suke damunka a cikin jikinka. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ko matsalar hypertension wato hawan jini ko hepatitis type A, type B, type C wato ciwon hanta ko asma ko sikila. Duka muna ba da magungunan su kuma a warke gabaki daya insha Allah. Ina masu fama da matsalar low sperm count shi ma muna da magungunan su da yarda Allah. Ina masu samun matsalar kankancewa gaba da kuma saurin inzali. Haka zalika ina masu fama da matsalar overmasturbation ma'ana biya wa kai bukata. Ku sani hakan ba daidai bane ba kuma yana hana haihuwa ta bangarori da dama. Za ku same mu a jihar Kano a Maidile ta sabuwar gandu kafin kwanan gidan kaji cikin uwar Soro Plaza shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadan Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Movie za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Benin El Hussein Multipurpose Hall shago mai namba V2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block AA Rono Plaza a saman Benin. Mutanen jamhuriyar Niger Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve Line Rainfall de la Mall. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger. Zan zo da kaina na bada magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 ga watan 3 har izuwa 4 ga watan 4 a nan ofis namu da ke Line Canal Trois Esteve Line Rainfall de la Mall a saman Benin. Wannan shine account ɗinmu na kamfani kuma za mu iya tura muku saƙo a ko ina kuke a faɗin duniya.